Shurafa Studio Production. Yau mulmalihu na ranar amayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usman ne. Yau mulmalihu na ranar amayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usman ne. Yau mulmalihu na ranar amayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usman ne. Shekara ta taron mu yau Allah ta iso kai kaso ya Ubangiji ina mu karaso bai duka muke so makaki mu dan taso gun masoyin da shi kadai ne kace mu so in ka yarje ilahu sai mu zamo mun faso masu koyi da sahabinsa Hassan ne. Waka rana muka ware a cikin shekara don mu dinga yi wa ma'aiki hadi tambura na taho da bege na a cikin fikira annabi kai ne ka ba mu sirrin 19 nura ne madihin ka mai bege nai bara na yi rukun Sharif ta Rabi Usman ne. Yau mulmalihu na ranar amayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usman ne. Salli ala sahibul hujjati manzon Allah baban fati annaban da muke wa baiti fasihu sirril inayati da aliyar zabati me san su shike kan saiti ya habibi yanar kura duk nazarin gare ka habibi yau mulmani wunan da ka ce aya annabi shanin ka muke yi daɗi kamar karko ba ta yi gwanin daɗi ranmu da sanyi a ce maulidin da mu muke yi ina ma a ce kullum mami shekara goma tsawo ta yi rama kai na Yau biyu mulmalihu na ranar amayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usman ne. Rabbana kasa da azima Fatima tuwa ga sharifai wanda duk yake sakina na to lalle yana kan daidai a ciki asa auliya gaba ɗayansu sun mana komai shehu tijjani tilani dan fodiyo manyan waliyai da alhajin sun gani in ya su farhama kuma jigo. wani barka da sauka wani wani na yi mamara ba da ramar ka ta wuce iro Na nabi sanni da sauka madihuna mun zaɓi ka shi sa muke taranka ramar mu dan ka ta sauka madihin ali kabiru mai lalanka kunka na roƙo. Yau mulmalihu na ranar amayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usman ne. Kafin mu ketara dole mu kai da jarumai warzan da kulawa kan muke da mai Waye? shehin mu mun halina ya muke mai rakamar asau mai tafiyar abar mai tafiyar sharu rabi'un da muke wata ke yau mulmani wani ranar da muka yi wata ke da masayan makurar kamshi har da haske ranar da ranar ka ce kai rulmariya ranar nuna bajintar mu muna biyayya mun san yaki ne muna hanya tsayayya tafiyar mu hayya ba juya baya ko ne mujahidi ita na rike ba sake Yau mulmalihu na ranar amayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usman ne. Assalamu alaika bakarul alamin salama min yi ma ya kakan motsi mun san kaji mu amsa mana Allah amin dan faɗi mazokar ka ba mu kalamin baitoci a gare ka dan harshen Hassan. lale da kai ma'aiki lale da kai yau mulmani huna taron na gane Ya babu tauba mai
cire duk fara gaba hidimar nan jagaɗa ba za mu bari ba ko da rai ko ba shi kai ne dai muka zaɓa sanin manzan Allah abin kiran rabba madayin ka Suleiman ni ma ba za a bar ni ba Madihu na ranar abayatu ne kan da barke na sharbi rabi Usmanu ne Dama kuban laisha bai doji si duban ma'aika ya manzan Allah maraba taro ne muka shirya don kauni ta gane ba sa anka ya manzan Allah maraba nace ba sa anka ya manzan Allah maraba ayu na ce muke yi maiki tamkar ga bugaka ya manzan Allah maraba mu abin da muke bukata saka muke uban ma'aika Allah maraba da bayan duk ma'aika manzan Allah maraba shugaban dukkan masoya amma shakar mi mai yanka buwaina ya annabi na ya manzan Allah maraba amma jin daɗin badun kowa bayan ka uban gidana ya manzan Allah maraba annabi ne uban gidana ya manzan Allah maraba samu ƙwarin gwiwa kun shehi na muna minna ya manzan Allah maraba hajiya Firdausi ce mai koyin Rabi Usmana Allah maraba ba manzo daga nana Madihu na ranar abayatu ne kan da barke na sharbi rabi Usmanu ne limamin ma'aikan Allah annabi ne a ba alƙasim bai san sabili da zamzam kamar halittu ga balitin kawon kalili da adam rike kadiman dayin ka tabbal wuda salmuli da hanyar Allah ƙa'im khairul anam shakundum murna da kai Mahmudu ya zama dole ne a gare mu daga ba mu Allah farko oyoyo da manzan Allah tare da manzan Allah yau malmadi da muke yi da murna da kai Mahmudu ya sha kira sha ne ma Abdullah ban zara'u alfaharin shema'u kwamitin maza kautar na kakarar da duka ada'u mai aliyu mai kaka'u farko mana kai ne ta fara gaishe ma kai ta fana'u marihu na ba mu liwa'u mu zama da ran a matsayin kama da harka hafsa salis ta marihu na hidu Madihu na ranar abayatu ne kan da barke na sharbi rabi Usmanu ne munaka ne abadan ba za mu juya ba duk wuya duk rintsi ba za mu waiga ba mun baka rai da jiki ba dan a gane ba kai ne cikar zance ba za mu daina ba babba uban babba sai dai a dudduba hidimar da takace taron na haka ne yau mulmadi na ba don azantar ba ai ko ina aka je ba mai faɗa sai kai kai ne cikin da wajen na ilahu sa'adai mai hagun mai dama kai ne ka zo daidai ka cika ka isa kai ne fardin dai annabi sa'adai mukutar ni ne dai Madihu na ranar abayatu ne kan da barke na sharbi rabi Usmanu ne ranar farin ciki cikin mu ba mai kunci dukkan masoyi a ransa ba ya dace hidima muke ta yi da bai tukan makusanci manzon Allah ya rasulu mai larabci jama'a mu furfuto yau mulmadi na ce ita ce yau ta zagayo gargatan Allah wanda ke rarrashi shi ɗaya ne rabbi ke fushi da fushi shi
habibullah na gaban isa yan madihu na ne muka zo muka durkusa dan Allah annabi ce mana kuma zo kusa kai mana shaida da kuna kauna ta ashe Yau ranar mu ce, yau ranar mu ce, yau mulmadihu na yau ce ranar dan Allah labbaika ya ainu rahmatu rabbaniya sarkin mursalina ya angon mariya watillahi kai ka tarwata dukkan tsiya a cikin ka karabawa auta kariya mulmadihu na ranar abayatu ne kan da barki na sharbi rabi usman ne Mahamudu ka kai muke baitocinmu, yau madihu na da kai muka san kanmu. Maulana yau mun ɗauki taron ka ibadarmu, don kai ne muhallin kura bautarmu. Maulana madihunan rasulun mun kura komanmu, mun yado da ƙauna ta maikinmu. Gadona yau mulmadihu na ran kura komai ce, yau mulmadihu na ranar ma'aiki ce. Ranar nan muna ta taro da nishaɗi, domin mun faɗa wa kowa gura daɗi. Alhadi wanda ya zo mana da suna ta jirgin sai fulkaunu mai nisatar da masaki. Alhadi Hafsat ce madaha mai hidimar sidi, 'yar Najeriya da kai ke mata zagi. Na ji daɗi. yau mulmadihu na ranar abayatu ne kan da barki na sharbi rabi usman ne yau mulmadihu na wani dan annabi na dan nunin kauna kare gaɗan amina wani san kana mai muna ka ba mu danyana ka duba ma'adihuna mu kai muke fata Yau mulmadihu na alamai maita. ma'adihuna wurin annabina rabuta hazuka shi duka kara hazuka shi yarda da shi faɗaɗa shi ka nuna shi karkake shi aishi ko ba ma numfashi Allah ka sa sanadin shi mu je gurin alƙurashi ni ta zuwa raukar shi mu zama yan gare shi tsaraddin mai nashi madini mai begen shi mai san fadiman shi kadar gudunmawata alamai mai ta alamai mai yau mulmadihu na ranar abayatu ne kan da barki na sharbi rabi usman ne Nafsin zakiya Mahmudu Rasul Hadi, masanin ilahu kankan kairul ibadi. Sai da kai ake samun komai Mahamudi, kai ne da fadi, sayyidul wujudi. Rahamar halitta nisan ka nake na biya. Ranar mu ta zo, masaya duk fito, don murna da saukar kairul bariya. Komai da kace Allahu ya ce hakan ne, kuma yantiku anil hawa ai Qur'ani ne. Mai tausayi gwanin afuwa gun alam ne, sanadin mu kai ne, madihunan ka ne, madiyami na gabbun da ba na baya. yau mulmadihu na ranar abayatu ne kan da barki na sharbi rabi usman ne Salamu alaika ya Muhammadu Rasulullah ni ma gani na zo mu aiki sharan kwalla baitukan ka nake ta so da'iman na kukkulla shugaba ka yardan ita yi ko gaban waye Farin na da nabi, lahi manzan Allah na
ya rabu nake roƙo dinga yin salati ga fasihu matuƙar sako rabbana da sayyida batula numin miko wadda kowa yake a kwance ita take a tsaye na Fadima Yau mulmani na ranar abayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usmani ne. Yau mulmani na ranar abayatu ne kan tabarki na Sharif Rabi Usmani ne. Kan tabarki na Sharif Rabi Usmani ne.